yayin da digital world ke canjawa cikin sauri a kodayaushe. A 2025, waɗannan skills guda biyar za su taimaka muku wajen kasancewa a gaba-gaba wajen yin aiki da kuma kwashe kuɗaɗe. Bari mu ji cikakken bayani akan haka. Number 1, motion graphics. Ko kana shirin samar da talla mai jan hankali, advertisement kuma creating explainer video har da ma entertainment. Haɗin gwiwa da kamfanoni da kuma buɗe YouTube channel wanda za ka dinga ɗora educational content. Yadda za ka samu kuɗi da shi. Sayar da template a platform kamar Envato ko kuma Notion Ari. Samar da freelance service a platform kamar Fiverr da kuma Upwork. Samar da full-time work a media production companies. Farawa da tool kamar Adobe After Effects ko Blender da kuma creating strong portfolio zai buɗe ma kofofi da yawa a kwastomominka da masu ɓata irin aikinka. Number 2, web design. Kamfanoni na buƙatar shafin yanar gizo don riskar da yawa daga cikin kwastomominsu. Kasancewa web designer, kamfanoni na daga shirin ba da dukkan wani gudunmawa da kudade ga duk wanda sai musu creating website da kuma kula da shi. Yin aiki tare da sababbin kamfanoni, e-commerce store ko kuma haɗa kai da kuma kamfanoni na kirkira don samun musu da shafukansu. Kwarewa kan tool kamar Figma, WordPress domin farawa. Jajircewa ka har ma da fasaha kan sirri bambanta ka. Na uku, UI UX ya ƙunshi creation ɗin user friendly wato fuskar application, website har ma da wasu products. Damarmakin yin haɗin gwiwa tare da companies, agency da kuma aiki a matsayin mai dogaro da kai wajen kasancewa wajen samar da applications. Ƙwarewa akan tool kamar Adobe XD, Figma da kuma Sketch shine sirrin. Mai da hankali wajen research da practice zai baka damarmaki marasa iyaka. Na hudu, VFX ko kuma kira shi da visual effects. Duba da yawan streaming platform da kuma content creators masu zaman kansu, VFX artists suna da kasuwa a zamani a wani lokacin fiye da kowane lokaci. Na kai fara da koyon free softwares kamar DaVinci Resolve ko kuma HitFilm. Daga baya kuma kai mota zuwa software da sanin software kamar Houdini. The last but not least, digital marketing. Kowane kamfani na buƙatar isa ga masu sauraron sa online, wanda ya sa wannan skill ya zama gold in 2025. Taimaka kamfanoni su girma ta hanyar SEO da kuma tallace-tallacen kafafen sada zumunta ko kuma page ad campaign. Koyon tool kamar Google Ad, Facebook Ad Manager da kuma HubSpot da kuma kasancewa updates on trend like influencer marketing and AI power campaigns. Wannan skills guda biyar, motion graphics, web design, UI UX, VFX and digital marketing sun kasance kofofin nasara a 2025. Whether you are a freelance ko kuma business ɗin da kake a halin yanzu, damarmakin sun kasance marasa iyaka. Ku yi rajista a Skillspark Jacob domin samun courses ko wani course ɗin da ma wasu courses daban-daban. Idan kun samu wannan bidiyon ya zama amfani a gare ku, dan da mana like sannan ku rubuta mu a comment section wani course kuka zaba. Stay tuned for more a Skillspark Jacob.